Tsaro babban matsala ne, kuma abin takaici shine duk da kokarin mu dai da muke a gwamnatin jiha, abin sai ƙara taɓarɓarewa yake. Fatan mu dai shine gwamnatin tarayya ta amfani da sojojinta da 'yan sanda da sauransu a yi maganin wayannan 'yan ta'adda. Kamar yadda kuka sani kuma na sha faɗa kuma al'ummar jihar Kaduna sun sani, ni ya fi shekara 5 nake cewa ya kamata a yi amfani da sojojin sama da na ƙasa da 'yan sanda a yi bombin mutanen nan, duk abin da za a yi a halakar da su. Ba wani hanya da za a kawo ƙarshen wannan abu sai an haka. Yanzu ya kai 'yan ta'adda har za su shiga kuje su fitar da 'yan uwansu, har wasu ma an ce akwai wani bidiyo suna cewa sai sun kamo Buhari da ni sun kawo mu wuri kaza. Kuma an sha gaya min cewa in yi hankali, iyali na su hankali da sauransu. Yaya za a yi muna zaune a ƙasa, muna da soja, muna da 'yan sanda, muna da gwamnatin tarayya, a ce wai wasu 'yan ta'adda har za su fito su ce wai za su kama shugaban ƙasa. Barin su aka yi suka samu wuri. Saboda haka idan ma da can mutane da ke gwamnatin tarayya sun ɗauka wannan abun wasa ne, a Katsina ne da Zamfara da Kaduna da Niger, to yanzu ya zo gida. Dole ne a tashi tsaye a yi maganin mutanen nan. Kuma abin da ya faru cikin satinan da wuce shi yasa har na nemi in ga shugaban ƙasa, kuma ina yin waya ce ina son in ganshi, ya ce in zo. Na je na ganshi ranar Lahadi, na nuna mishi wayannan matsaloli, na gaya mishi game da wannan bidiyo din, because up to lokacin bai ma ji labarin ba. Na gaya mishi, sannan washe gari wato ranar Litinin gwamnan Zamfara, gwamna Matawalle ya je, shi ya tabbatar ma ya ga bidiyo din domin a ɗauki matakai. To kuma shugaban ƙasa ya tabbatar min da cewa ya zauna da jami'an tsaro, service chiefs, a sati da ya wuce kwana 3 kafin in ganshi, kwana 3 ko 4 kafin in ganshi, kuma ya ce ya ba su very clear directives cewa dole ne a yi comprehensive military operation a yi maganin wayannan mutanen. Saboda haka idan Allah ya yarda za mu ga ƙarshen wannan abu. Fatanmu shine su sojojin da 'yan sanda da aka ba wannan aiki shi sauri su gama tsare-tsaren su domin farma wayannan mutane. A zauna ana jira sai sun kai hari a ansa su, ba shi zai kawo ƙarshen abu. Dole ne a bi su inda suke, a kai yakin kofar gidansu a yi maganin su. Allah ya kawo ƙarshen abun. Amma gaskiya abun yana matsa mana, kuma fatanmu shine za a samu sauƙin. Gwamnatin tarayya za ta yi abin da ya kamata. Sauran kuma muna kira ga al'umma da almajirai da malamai da limamai da fastoci a yi ta mana addu'a, a yi taima jami'an tsaron mu addu'a. Allah ya kare su, Allah ya ƙara ƙarfin zuciyarsu su yakin wannan abu.